Kai ma goban ka za ta kyau. Wallahi na manta. Is it 2 million ne koko 1 ne? All right. Single 2 million. Okay, 2. Shi za fara dauka ko 2 million. Fara dauka. Allah ku. Zan dauki ne. Wannan gari. Ko zai dauki mekin. Wace yake? Habar Allah. Ai ba mu sani ba. Ai muna garin kin shi daga nan wannan fuka gan shi director cameraman editor Malai Ibrahim kanka ya dan tsaya Malai Ibrahim so daga nan idan ya ga abin da kai ba zai abin muna focus kai my son yaya kana kira goban ka ne a to goban ka za ta yi kyau an zabar da babu sun bi ba ai shi yasa nake dan karkacewa nake haka saboda ranan ka gane dan da in ma haka yes kamar sai dan dawo ta nan yawa haka ka kara irin wannan a goban ka za ta yi kyau shi nan ya kamata ya tsaya so biyu ne akwai liquid room ka gane akwai liquid room yawa haka okay set sound shi kadai muke dauka sound ɗinka a kan shi kadai ya je dab da hular shi yawwa haka ya okay sound silent background and kai an ce alshuru mana dala kowa ya shi action Malam Hamza wai wannan rashin mutunci wani irin rashin mutunci ne wannan a ce na kwace ka tambaye dan nan naka kai ina ne ya je ya kai min yata ya boye ta a fito min da ita ko kuma ni jin dauko yata amma nayi da kai banza da al'amari wannan rashin mutunci to da me ya kama lallai duniya abun mamaki bai kare yanzu Alhaji Musa ni da na baiwa ɗana tarbiya kai ka baiwa ƴarka tarbiya ta banza ta bace ba ni ne na zama ban ɗana ba ruwan shi ni kace gaya ma irin wannan magana ni kace gaya ma irin wannan bakakken magana shikenan haka kace ko to za ka maimaita wannan magana a gaban jama'a saboda sai na kai ka kara gurin hukuma ka dogara da ita watakila hukuma za ta ladabtar da yarka ta nemo maka amma ni da Allah na dogara shi yasa na baiwa ɗana tarbiyyar da Allah after machine to ai yara okay still rolling shi yasa na baiwa ɗana pick up irin wacce wait that muna sai shafa still rolling pick up and action shi yasa ne wa ɗana tarbiya haka shi faɗa ni dai kace gaya ma duka irin waɗannan maganganu kuma abin da ka faɗa kenan to shikenan babu komai tunda dai haka kace zaka sake maimaita irin wannan magana a gaban jama'a a kuma gaban manyan gari sa'annan kuma Alhaji Musa kowane sun su kuka gidansa yake karkama haka ce to shikenan tunda da abin da kace kenan zaka maimaita wannan abun nan sai ka maimaita wannan magana wallahi sai ka maimaita thank you cut wancan guduwa yayi fa a ƙarshen amma tun kana da shi a wancan tushiyar din na san za ku samu shi dana na san wannan mai kungiya ne sound mai kungiya don kai wasa zai kamo kuma kai din fada fa ya dan fara yin son ban san me yasa dina ya dina ne riba ne maku ne to kado ya koma ziba ne ya koma Kano kuma sun samu ya gagare ya dawo ya bude studio sai bude studio ma ana zuwa na dan waka aka zo aka mun asiri aka daina waka baka ne mata baraki bane wakan ma ka mai hawan karan tsaye ne asadi za a sharan da sana zuwa waka kalla zaka kaga ba ga babu sufi ba har da mai sautin ya dauka da sautin ka baki
kowa samu. Habar Allah. To in ka gyara gobe. Okay, set. Gobe ka za ta yi kyau. Bari ne Ga mai alewa can. A je a sai alewa kawai a sallame. mai bulum. A sai alewan kawai. Dan in ba haka ba zai bari ba yanda ya gyara nan sai ya tallan shi. Ba za je samu insa din ba. Ba za je samu insa din shi. Mai alewa? A dawo. Okay, yayi shiru ma. ai ba fa zai daina ba sai ka sa Yanzu sai ka kashe sai an bari. Sai sai gab da zai ci. Mu je zuwa? Kamar yan shiru. Maje ya shiru? alright Ro. A cikin gida kwakwan tukunya. taimake mu da kankara Okay, set. ai ma ce muku ne je mai magana ƙarya kake mai alewa fa ya san ba za ka shiga cikin Yanzu ma ku idan muka fara je ta ka gani. Suka yi ko sai mun samu wannan titi. Ta mai da kai. Yau baya short yanzu. baya Yauwa ba gani karka ji ka bari kawai. Yanzu a ba mu kauce su kawai. Ba na Ka gani. kuma kana ciki zan ma magana Shi ne. kuma kana ciki zan ma magana samu huda Mai dota. baya Yaya. gani na Ke ba ku baki zaka. Yana ganin ka san ni baki ne kana ganin akwai rana. Kai ma ai tuna kana da dota kai ma goban ka za ta yi kyau. Wani ne da ba mun hana wani ga ni wani. dai shi reflector ku ne kawai ban san amfani da na ga ba a sa mai Ina ganin saboda sun gara nan kawai ya haska mu ne gaba ɗaya. ai dole nan din Kun ga waɗannan guda biyu ne ga ɗaya na shi mana gama zai busa. Na ce muku ku siya alewan kawai. Ga alewa can a cikin buhu. Ga yana ga ce na sha. Yana sha. aka kawo musu karfe ne su Sai su bada alewa. Okay ba na sayarwa ba bane. na siyarwa To wallahi a hana su. Wanda ya shi gidan da matsala. ba haka ne alright Ba kuma shiga ki ba. ba ta shiga ba To goban ka za ta yi kyau. To sai ka shirya. Okay. Hi. Rolling. ai silent ai shiru Sound roll. And action. Mala Hamza, wai wannan rashin mutunci da me ya kama? Na faɗa maka samu ɗan nan naka. Ka faɗa mishi cewa duk inda ya je ɓoye min ƴata ya fito min da ita. A kawo min ƴata ko kuma ni in ba za ka kawo min ba in je in ɗauko ta da inda take. Amma na yi maka magana kai shiru kai biris da wannan lamari. Wai wannan rashin mutunci da me ya kama ne? Ya kake so in yi ne? lallai ne Alhaji Musa wato duniya abin mamaki bai karewa ni da na ba wa ɗana tarbiyya ta Muhammadu Rasulullahi ni da na bai wa ɗana tarbiyyar da yake zaune a gida in ya fice je neman sana'a ya dawo gida yake kwana kai da ka bai wa yarka tarbiyyar ta zubar ta tafi baka san inda take ba ni ka dubi tsaban ido na kake gaya mun cewa wai ina rashin mutunci to ina so ka sani Alhaji Musa ɗana ba abin da zai da yarka Mala Hamza, ni kake cewa na ba ƴata tarbiyyar ta zubar? to wace tarbiyya ka bata Ni ai kace kowane tsuntsu kukan gidansu yake ko ka manta ne ni kake gaya ma irin waɗannan buƙaƙen kalaman. Mala Hamza, abin da ka faɗa kenan? To shi kenan. Tunda dai abin da ka faɗa kenan, ka bari idan muka je gaban kuliya ka maimaita irin wannan maganar da ka faɗa. kai da hukuma ka dogara ni kuma da Allah na dogara shi yasa na bai wa ɗana tarbiyyar da Allah ya ce kai da ka dogara da hukuma sai ka je hukuma ta nemo maka yarka Shikenan, abin da ka faɗa kenan ko? Kwarai da gaske. Abin da ka faɗa kenan. To ba komai. Za ka sake maimaita irin wannan magana a gaban jama'a kuma a gaban kuliya. Na dai faɗa maka. Tunda abin da ka faɗa kenan. a ce wai na bar wancan unguwan mutumin nan ba zai bar ni na huta ba tun da na zo unguwan nan ba wanda ya taba jin ihu na ko hayaniya da wani kai in ba haihuwa ba dama bahaushe ya ce dan kuka shi ke jawo goshi jifa me ya haɗa ni da irin wayannan mutanen Allah ya kiyaye God. Malam Ibrahim dawo. Let's you know what? Yau sai ya kakara mun gaba ɗaya ta tasu sai babu. ya rayuwarka da zafi Mun gama?